mu je mu ha. Ayo. Kai. Go and bring him. Kai, my friend, kai, we kai. Hey! Akramaka Allah, me zaka iya cewa akan baƙin mulki da ake yi mana? To mutum ya ci uban mu ne anan shi ma je lahira ya ci uban shi. Akramaka Allah wa kenan. Azalimi. Akramaka Allah wa azalimin. Wanda ya tsargu mu je mu ha. Ayo. Me yasa baka san Tinubu? Bai mun bane. Mu je mu ha. Wait, chicks, mata. Hada. Okay. Mata. Mu je mu ha. Ayo. Kai? Wa nake gani kaman yan labai. Nan kai dade. Zan barka dai. Na wuni. Lafiya lau dan ko? Ya kai. Lafiya kalauran kai dade. Sannu. Ai dama neman ka nake yi. To Allah ya sa dai ba laifi na aikata ba. Gaskiya kai laifi. Ya za a ce ana ta shirye shiryen yin alaka. Har an sake episode 1, an sake episode 2. An yi nisa. Kuma mu ba gayyato mu an samu a cikin shirin ba. Yanzu da sa ni ne ko in je in kafa fastan fim ɗinka, in kafa hotonka, in je ma terere wallahi in bata ma suna. Ai shi magana sa mutum a cikin fim. Ai kamawa take. To yanzu ta kama ai. Wallahi ta kama in ba ka ba zan je ma terere wallahi in bata ma suna. Ka san ɗabi'an mu ne na yan TikTok. Ni ba na son TV. Sai ka mun TV ba. To ba za a yi ban kasa Ka ne. gane Ina ji. in dai alaka ne. Ba damuwa za mu zauna da producers mai magana za a san abin da za a yi. Da sanin Za a saka. alhamdulillahi yaushe. Wato wa'adi ma kake so ka yanke min. Kun da gaya mun saboda in na ji shiru To nan ba da dadewa ba. Shikenan. kai. Da dai an gaya mun ranar saboda ringa Barin ga ma wani abu. Ko su jaruman da suke cin shirin ai sai an tsara tukuna an ce lokaci da za a fita sannan a gaya musu ga lokacin da za a kira su. Kai ma dai ka zauna cikin shiri. Zan yi magana da producer zai contact ka kada. ko dan zo gida ne dan kai dade. Gida kofa a buɗe take. To dan zo gida mu ringa kwana muna tashi tare ka ganda sani sai a ce matso. Duk saboda alaka kenan. A to ya dan yi alaka ce fa. Lalle alaka. Ai alaka ne nake so ta dada kulluwa. Karka da. Amma an saka an gama ni. Kaji. To ba matsala. Ba matsala ban 15 a wajen to. Kai mashin da hawaii. Zan yi ma transfer amma sai bankin da na zaba. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ya zan ci kudin nan kuwa wani banki kenan ranka ya dade. Money point. An zo wajen ka gani dama sai da ado ya ce min in buɗe akan a money point na ce ba zan buɗe ba. A'a to Yanzu ga irin ta nan. yanzu ai tunda dalili ya sa sai ka je ka buɗe. A yanzu ai zan je nemo mai account din money point ne kafin na buɗe. Ba kana nan ba? Ina da. Alhamdulillahi. You think say they wise? Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ina wunin ku? Lafiya lau. Ya kokari. Alhamdulillah. To da farko suna na Malam Garba, wannan kuma almajiri na ne sunan shi Maha. To, Yawwa, to wani yaron mijin kannuwan kawar kishin yayan baban mai gadin makocin mu ne. Ya ba mu tallan wani kamfanin su na data mai suna IB Data So. Ya ce mu tallata mushi in aka samu masu siyan data da yawa zai iya ba mu ambassador. Shine muke so ku taimaka mu ci gaban mu ku sauke wannan application din domin ku sai data, kati, cable subscription, exam duk ana siyarwa a ciki. Kuma datan su 1 gig naira 600 kuma wata ɗaya zai ma. To shine muke so ku taimaka ku sauke wannan application din. amma kana da tabbaci cewa wannan application din mai nagarta ne? Yana da kyau. Yana da kyau dan zan baka layi na, zan baka number na idan ka sai data ko kuma kai amfani da application din baka ji dadin shi ba to ka kira ni ka zage ni. Yawwa, IB Data So. Yawwa. Yawwa gashi nan. Sai kai installing. Yawwa, to alhamdulillah mu je mu ha.